Ga wasu muhimman abubuwa game da tarihin Hadiza Gabon, rayuwarta, asalinta da aikinta. Hadiza Gabon an haife ta ne 1 ga watan Yuni 1989 a Gabon. Mahaifinta ɗan Gabon ne, yayin da mahaifiyarta 'yar Najeriya ce daga jihar Adamawa State. Ta yi karatunta ta firamare da sakandare a Gabon, inda ta rubuta jarrabawar A-Level. A farko ta yi niyyar karatun lauya, amma daga baya karatunta ya dakata sai ta yi diploma a harshen Faransanci. Sannan ta yi aiki a matsayin malamar Faransanci a wata makaranta mai zaman kanta. A shekara ta 2009, Hadiza ta bar Gabon zuwa Najeriya domin neman damar zama jaruma. Ta fara da zama a jihar Kaduna, inda ta shiga masana'antar fina-finai ta Hausa wato Kannywood. Fim ɗinta na farko shine Artabu 2019. Wannan fim ya buɗe mata ƙofa a masana'antar. Daga baya ta fito a fina-finai da dama a Hausa, ciki har da Babban Zaure, Ali Yaga Ali, Ciki da Raino da sauransu. A shekarar 2017 ta faɗaɗa harkarta zuwa masana'antar fina-finai ta Turanci wato Nollywood. Fim nata na farko a Nollywood shine Lagos Real Fake Life, inda ta yi wasa tare da fitattun jarumai. Hadiza Gabon ta samu lambar yabo da dama a fina-finai. Ta lashe Best Actress Hausa a taron Best of Nollywood Award 2013. Don rawar da ta taka a Babban Zaure, a shekara ta 2014 ta samu Jury Choice Best Actress a taron Kannywood MTN Award. A 2016 ta samu lambar yabo Best Actress Hausa Films a taron African Hollywood Award. Bugu da ƙari ta samu wasu ƙarin yabo da girmamawa cikin shekaru daga 2013 zuwa 2019. Hadiza Gabon bata yi aure ba, kuma babu yara da aka tabbatar nata. Yaron da ake yawan danganta ta da shi a baya an bayyana cewa 'yar ɗan uwanta ne ba nata ba. A 2016 ta kafa wata gidauniyar tallafi mai suna HAG Foundation domin taimakawa marasa galihu, musamman a fannin ilimi, lafiya, abinci da sauran bukatu. Haka kuma ta shiga harkar kasuwanci, ta zama jakadiyar kasuwanci da manyan kamfanoni kamar MTN Nigeria da Indomie. Bugu da ƙari ta samu suna a matsayin fitacciyar matashiya a masana'antar fim ta Arewa da ƙasa baki ɗaya.